Ki koma ina kasar ku? Ina ne kasar ku? Me sharuwanka. Ogumosho? Me sharuwanka. Ka san garin Tinubu? Garin Tinubu? A ku dama fa dangi ne ko? Kuma ma ni abin da yake damuna. Ni damuwa na abin da yake damuna da ku. Ke yanzu da a Lagos kika tashi da ba mu sanya za a kare ba wallahi. Wallahi. Da kana ji ina Yadu yakwa, baba yakwa, izinaka, izinaka, 4 plus 4 4 4 3 4 4 4 Da kai su zaka ji ina faɗa ba zaka ji komai ba. Sai wayannan. Sai Olamide ya zama boss dina ogana kare. Ubangiji ya saka mu Alhaji Saidu. Ya baro Lagos ya dawo da ke arewa. Da mun shiga uku wallahi. Wallahi ni har gobe na son koma can. Ina saboda babu dalilin da arewa ya masa da komai mutum yayi sai an taba da ana magana ni ba na sa haka nan ba na so muke ku hawo hanya mai kyau. Hanya mai kyau su can ba hanya mai kyau suke hawa tsakanin da Allah. Wallahi ba mai kyau ba. Olamide yanzu a rayu ku ba ka san ganin Olamide. Wallahi ba na so ya min me. Na rantsi da Allah ba na son ganin Olamide. Wallahi kana son ganin sa. To ni ban da celebrity. Kana son ganin Tiwa Savage, kana son ganin Davido. Na rantsi da Allah ba na son ganin su. Ni da nake da Ali Nuhu, nake da Adam A Zango, nake da Abba El Mustafa, nake da Baban Lahayatu, nake da Hamisu Breka, nake da Ado Gwanja, nake da Dan Musa Gombe. Yanzu kana sa Ado Gwanja cikin lissafi.